Oga Abdul. Rahab. It's T-Boy, the baddest producer. White House family. Ya Ramadan watan lada Rababan, Allah sada mu da alkhairi dan manzo shugaban, ya Rasulullahi biyayyen halitta jagaban. Wata ɗaya kwal a shekara Allah ka sa muna cikin ta tukar mu makara, ka sa mu ƙara ankara istighfar da hailala, farkon aiki da basmala, babban rabo da kyan kala, ka sa muna cikin ta tun duniya da lahira. Allah kare mu hadari cikin zufa ko hadari, ka yaye mana garari tare da duhun kabari, ka sa mu ƙara zabari mu ga lailatul qadari. Attajirai a taimaka ga fakiri ga talaka, mu ringa aikin sadaka tarin lada mu mallaka. Allah ka sa mu ankare zunuban mu ka kankare, ka kare mu ga sharruka matsaloli su karkare, dan darajar wata Ramadana mai tarin falala. Ya Ramadan, Ramadan Kareem, Ya Ramadan, azumi ya zo. Ya Ramadan, Ramadan Kareem, Ya Ramadan, azumi ya zo. Allah ka sauƙaƙe mana, imani ka daɗa mana, wahala ya sare mana, alfarma ka rayi mana, cikin bayin da za a yanta ya Allah ka sa da mu. Ramadana ya zo dukkan al'umma walwala suke, ba ci ba sha ba saduwa, ibadan kam daban take, jikin al'umma da dama in ka duba rama suke, fuskan yara da manya in ka kalla murmushi ake, komun watan daban yake, riba aikin lada ake, watan da in zai wuce duka duniya kewa ake. Ya Rabbana salati ga manzon tsiran mu ka daɗa, wa alihi sahabihi da tabi'ai duka hada, kamar yadda muka ga Ramadanan wannan shekaran, ka sa kara yi da mu har zuwa baɗin baɗaɗa. Ya Ramadan, Ramadan Kareem, Ya Ramadan, azumi ya zo. Ya Ramadan, Ramadan Kareem, Ya Ramadan, azumi ya zo. Oga Abdul, shout out to GMK. Yeah.